Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. A jin ku su ma Google an bar su a baya ne wajen tracking ɗinku ko bibiyan abubuwan da kuke kan intanet? To bari in gaya muku gaskiya su ma Google ba a bar su a baya wajen yin wannan abun ba. Ta ya za ka sani? Da fari za ka je cikin browser da kake aiki da ita. Idan ka je cikin browser da kake aiki da ita sai ka typing ɗin ads settings.google.com sai kawai ka sa enter. Idan ka sa enter za ka jira website ɗin ya buɗe. Zo ƙasa ka ga, ka gani? Ka gani? Wa'innan duka abubuwan da nake al'amari ko mu'amala da su ne da suke bibiya na. Ka gani? Ka duba ka gani. Ka gani? Ka gani? Ka gani? Ka gani? Duka abubuwan da nake mu'amala da su ne da suke bibiya na. Dan haka kawai idan kana so ka yi haka nan za ka zo nan wajen kawai ka taɓa nan. Daga lokacin da ka taɓa nan suna tambayan ka cewa kana so ka yi turning up na ad personalization ɗinka kawai sai ka sa turn up. Daga wannan lokaci da kai wannan turn up ɗin an ce it may take some time before this change is reflected across our systems, amma dai ka samu tabbacin cewa an rufe ko za a rufe. Daga wannan lokaci ba za a sake bibiyan ka ba, duba ka ga. Ka ga? Babu komai.